mu a arewacin Najeriya idan mutum ya maka ya bata maka suna, dan bata suna ne kai amfani da sunana wajen yaudarar mace ko kai lalata da ita ko ka karbi kudinta ko ka cutar da ita, wato ba karamar illa bace. So amma da zaran ka kama mutum ka kai shi station ko an je kotu, iyayen gidanka su fara kira suna wane baban shi ya zo ya same mu ya ce ka kama dan su, kai kawai ai rayuwa ce, ai kana cikin wannan masana'antar ba abin da ba za ka gani ba. Wato kenan ba a bada goyon bayan cewa wanda ya abu mara kyau kada a hukunta shi kenan. Idan ka bar shi gobe wani zai yi, in ka bar shi jibo wani zai yi, in ka bar shi jigata wani zai yi. Amma idan da za a ce za su rika rafa ido su rika bari mana ɗaukar mataki akan masu bata mana suna, to na tabbatar da za a samu a rage. To idan na baka labarin mutanen da suka bata min suna, wallahi wani a cikin su wallahi kawai abin da ya rage a tare na hanya a kashe ni saboda abin da ya aikata da sunana. To amma da yake ba ko ina muke zuwa ba, Allah yake kare mu. Kuma dama Allah ba zai baka daukaka irin tawa ka ce kai tunanin cewa ba zai kare ni ba, sai sai ina yawo da yan sanda ko wani abu. No. Allah da ya bani shine yake iya kare ni daga sharrin dukkanin wanda yake kallo na da mummunan abu ko na aikata ko ban aikata ba. So irin waɗannan abubuwan su ne mana ciwo, kuma ni har gobe bana bari. In dai ka wuce gona da iri a cutar, to zan haɗa ka da 'yan sanda. Abin da na sani shine ba za a je kotu ba, saboda na san asara zan yi na kuɗaɗe kuma a zo a ce dan Allah sake shi. Inda za a daina barin ana shiga cikin wannan muna ɗaukar mataki akan mutane, to da za mu zauna lafiya ba tare da muna samun irin waɗannan abubuwan da yawa ba. Cikin ma tambaya ka fara ansa, ka taɓa kama wani? Ai na kama akalla ina ganin dai da yake ba su da yawa wanda na kama. Yawanci idan aka sa 'yan sanda a police station din ake zuwa a rubuta wanda take cewa idan mutum ya sake za a je kotu, in ka sake za a yi kaza. Zai ina ganin ban tsammani na taba kai wani kotu ba sai so daya, wanda shi ma abin da yayi in na faɗa wato ya wuce gona da irin ba na wasa ba. Muka je kotu karshe ma dai shi ma dai da roƙon har kauye ana kira na ana ce ai yaro kaza dan gidan wani kaza ne, alaka kaza da kaza da kaza. Kuma ba yadda ka iya waɗanda su roƙe ka san karfin ka daga ka ce za ka yi musu taurin kai. Aka sake shi aka wuce. Kaga da an bari yayi watakila wata 6 a prison ko wata 3, ya danganta da yadda alƙali zai daure shi ba saboda bata suna da yayi, da ba zai sake ba. Amma har yanzu yana nan yana yi, kuma na sani kuma zan sake kama shi bi iznillahi ta'ala. To duk abin da ake yana taɓa mutum, abin da ake nema gyara, kamar wani kokari kake domin magance faruwar abu? Ai babu wani kokari, saboda na farko dai mu ba a bamu muhimmanci, gwamnati ba ta bamu muhimmancin da zamu iya tunanin cewa ana yi mana wani abu bari mu saka a ɗauki mataki. Da ce gwamnati tana bamu, mu mutane ne waɗanda muka bambanta da sauran mutane, gwamnati ta yarda da haka kuma tana bamu kariya kuma tana shiga cikin lamarin mu, wannan abubuwan ba su faru ba. Amma da mu da banza a gurin gwamnati duk ɗaya ne. Kun nemi hakan? Shekara ta 20 a cikin wannan masana'antar. Banda yunkuri da na yi ni kaina da wajen ganin cewa kare kaina da kuma samun irin daman da zaka samu ka yi magana da gwamnati ko ka bata shawara. Na yi iyayi na san mutanen da a cikin masana'antar mu kullun suna jele ne, office din commissioner of police, office din gwamna, office din kaza, malamai da shauransu, amma har yanzu babu wata dama da aka ce waɗannan mutanen a basu kariya na musamman kamar yadda suke ba da gudunmawa a al'adance da kuma zamantakewa na al'umma. To amma a kullum mu ne kaskantattu a cikin bayan Allah, ko in ce a cikin al'ummar arewacin Najeriya. Mun fi kowa kaskanta saboda mu ne fasikai, mu ne karuwai, mu ne yan iska, mu ne yan kaza. Hasashe? To yawwa ba hasashe ba, ai a bayyane kullum kana kallo ai. Look, in za mu yi magana mu yi shi ba wai kawai da ka ba. Idan yau muka ce yawa da mazango za mu yi show misali da artist Koma a Kaduna ko Kano, in Allah yadda idan ka zo wajen show din almajirai zaka gani. Me yasa? Zaka ga matasan ba su da yawa, su ma waɗanda suka cire girman kai za su iya nuna mana cewa su masoyan mu ne. Sai kuma mata, zaka iya ganin mata waɗanda su da arewacin Najeriya mata ba sa bara. To amma zaka ga matan da yara su suka fi yawa a gurin. Why? Saboda su ne masoyan mu na gaske. Idan ka ce za ka yi show a wani babban hotel, zai wahala, sai dai ka ga 'yan unguwanku ko kuma abokananka wanda ka haɗu da su social media
za su zo su maka solidarity ba wai a'a sun zo ne saboda kaunarka da suke ba su taba ganin ka ba. So wannan abubuwan ya sai nuna maka cewa to wa muke wakilta Hausawa. Sosai. Idan kana so ka san kai jarumi ne ko kuma kana da ɗaukaka ko da matsayi, to in ka bar Najeriya in Allah ya yarda zaka gane cewa kai wani ne. Amma in dai a Najeriya baka taɓa barin Najeriya ka tafi wata ƙasa yin wasa ba, to ba za ka gane haka ba. Sai kuma wasu garuruwa a cikin arewacin Najeriya, irin Sokoto, Katsina, hada da Zamfara. Zamfara ban taba wasa a Zamfara ba. Za mu kai insha Allah. Ban taba yi wallantana in shaida. Inda na shaida nake gaya maka. Da waɗannan dai garuruwan waɗanda suke kusa da Nijar, kusan suna ɗaukan irin tunani da irin gaskiya ko kuma ce da irin su mutane ne hands free, kawai duk abin da ya zo zuciyarsu kawai shi za su suna so. To a wannan na ma magana a shekara kusan 10 ne zuwa yanzu. To yanzu celebrities din sun yi yawa. Yanzu 'yan TikTok ma kadai celebrities ne. Waɗanda za su iya zuwa su kalle mu su yi helin ɗinmu yau sun zama celebrities. To wa kake tunanin kuma zai bi ka? Wannan tambaya ce shi ne abu matsalar da muke fama kenan. So babu yadda za a ce a cikin gidanku ba a ganin mutuncinka, ba a ganin girmanka, kai wulakantacce ne, ka ce wai na waje zai ga mutuncinka. Wato mu da muka rayuwa daga shekara 2002 da na shigo masana'antar zuwa yanzu, waɗannan masoyan da muka samu babu social media, to su ne ainihin masoya wanda kuma su suke helin ɗinmu har yanzu. Amma bayan su yanzu da social media ta nan kadai zaka iya samun kaɗan zama ɗan celebrity. Ai akwai celebrity, akwai ɗan celebrity. To da wanda ya shiga lungu da sako ƙasa ya nemo masoya, dan kana social media ko ka sami masoya ta social media a ɗaki kenan, ba shi zai nuna cewa kai ma celebrity ba wanda ake helin. Ka fahimta? So waɗannan su ne abubuwan gaskiya da su ne ba sa taimaka a magance ainihin wancan ba zai yi ba gaskiya.